Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bashar Baban Dugumal. Na yi wannan bidiyo ne domin nima in tofa albarkacin bakina kamar yadda sauran 'yan Najeriya suke tofawa dangane da wani labari da jaridar Sahara Reporters mai yada labarinta ta yanar gizo ta bayar akan ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Fantami akan cewa wai yana sharholiyarsa ya sai waɗansu gidaje guda biyu a Abuja. To duk da cewa ita ma'aikatar sadarwar ta fito ta ƙaryata wannan magana. Ni a nawa ra'ayin da zan tofa albarkacin bakina, ina ga ko dai su waɗanda suka buga labarin ba su san wane ne Sheikh Ali Isa Fantami ba, ko kuma ba su tsaya sun yi kyakkyawan bincike a kansa ba. Mai yiwuwa sun dai san shi ne kawai a matsayin minista na sadarwa na Najeriya. To, kafin Isa Ali Fantami ya zo shi nan Najeriya ya zama minista, daman can ba matsiyaci ba ne. Mutumin da ya yi aiki a sassa daban-daban na duniya har ma da waɗansu ƙasashen da suke biyan albashin da ya fi albashin da ake biyansa na minista a Najeriya. A yi masa maganar wai ya sai gida a Abuja, wannan bai taso ba ma. Kuma idan waɗanda suka buga labarin ba su sani ba, ga jawabi a bakin Sheikh Ali Isa Fantami dangane da irin guraren da ya zauna, da inda ya je waɗansu ayyuka, da ma yadda aka yi har aka ce ya yanka wa kansa albashi a ƙasar Saudiya. Don haka batun magana cewa wai ya sai gida a Abuja ko wani a makamancin wannan magana bata ma taso ba. Ga Sheikh Ali Isa Fantami da ƙarin bayani. Inda suke ina karantarwa a Madina tun daga 2014 na fara aiki da su, ina barin Ingila 2010 na bar Najeriya na tafi Birtaniya, zuwa 2014 daga can Saudiya su da kansu suka biyo ni har Turai suka same ni suka ce ana so na zo jami'ar musulunci ta Madina in karantar. Ni ban taba neman su ba, su suka mun email suka neme ni, suka zo suka shirya mitin a London, na zo in same suka ce daga jami'ar musulunci aka turo su, ku same ni. Waye ba ku sunana? Suka ce ba bukatar in tambaya. An ba su sunayen masu wanda suke da kaza da kaza da kaza, aka ba su sunayen sama da mutum 80 a duniya. Da suka duba wasu abubuwa suka yi contact, suka takaita zuwa ga mutum 8, suka kai wa shugaban jami'a ya ce a nemo mutane 5, to ina cikin guda 5 ɗin. Muka yi mitin da su, muka yi discussion, na ce to me da me ne terms na aikin da za a yi da ku. Suka ce to suna ba da salari wa matsayin irin nawa kaza, amma na faɗin nawa nake bukata a ƙara mun za a ƙara. Na yi kawaici na ƙara iya abin da nake ga ya ishe ni, ba wata matsala. Na gama ina yi, suka ce an amince. Don haka ni na yanka wa kaina abin da nake so. Na tafi Madina ina karantarwa, don haka ina can 2014-2015 duk waɗannan kacaniyar ba na nan, har aka yi siyasar 2015 a kammala a can a news muke ganin kuna labari. Mu ba ma nan ba ma nan ba, bare mu sa baki. Har aka yi aka kammala, ni ba na Najeriya ba, ba na ma Najeriya bare na cewa na kowa na ban, ba na nan ba, kawai gani muka yi komai an yi, ba ma nan mu. So ina zaune a can ba a nan ba. Allah ya kaddara mutum yana zaune a can, 'ya'yanka suna haddan Qur'ani a harami masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna karatu a can. Ina zaune a cikin Faisaliya ta fi kowace anguwa tsaro da kyau a cikin garin Madina, don gwamnan Madina ma anguwar mu daya, kuma in zan yi sallah a anguwa tare muke sallah da shi. To ai ba wani abu bane, amma da ya faru aka ce wasu yan an ce ana so ka dawo ka bada guduma a kasar ka. VC shugaban jami'a na jami'ar musulunci a lokacin, Allah ya sa masa kaunata ga duk waɗanda suke shiga intanet za su ga ko a image ne akwai hotuna na da shi. A duk malaman jami'a musamman wanda suke daga wata ƙasa, ba mutumin da ke da kusanci da shi irina, saboda ni ina zuwa na ganshi kai tsaye. Kuma takarda a jami'ar in aka fassara turanci zuwa larabci ko larabci zuwa turanci, baya taɓa yadda takardar tafi da sai na karanta na ce ta yi. Har gida zai turo sakatare ya ce ga fassarar da aka yi, kaiwa ne duba ya yi ko bai yi ba.